ni ne set yayi tambayan ka nake akan set ya ni ma bayani nake maka akan set ya ni ne yayi me yasa kuke yi min sambade bale gidan waye wancan gidan ne mana house ina ne naga gidan yayi wata goma ne ba kowa a ciki shine kawai na antaya na rantsa